Makarantar da ba a karewa duniya, bita yau na fara yi tasa na tsaya, na yi mata waiwayen bidar amsar tambaya, sai na fahimta na kira ta da dambun gaya. Yau sharrin mutum ake burin bibiya, wai na jikin kashi yake yi maka tadiya, kuma rumfar ka zai shige dan ya tutiya, sai a gaban ka zai ta nuna maka ka'iya, sai ya kira kama da sarki ko maliya, kuma bayan idan ka sharri yake bibiya, in alkhairi ya taho baya tambaya, sai ya faɗa wa al'umma kafiya fariya, kar su matso ka za ka samu abin duniya, shi kuma sai da kai yake samun jarmiya, muryar shi ba ta tashi sai ka tsaya, in ba ka gari kamar ba shi da lafiya, bai nutsuwa a ko da yaushe zai ma waya, in ofis ka zo ina kwana lafiya, ko a baki fari ka ce kan haka zai tsaya, komai kai yana nishaɗi zai dariya, amma zuciyar shi sharri ta kabibiya, kai kuma baka so ka gan shi yana magiya, komai za ka bashi inda yayi tambaya, wai ya zuciya take samu a hasada, in Allahu yayi wa bawan shi farar gada, sai na jikin shi yau sai dinga yi masa hasada, karya ka ji kanka do za ka ji an hada, har gana nesa za su kai ka suna barbada, kai kuma zuciyar ka burinta da fa'ida, kullum taimakon shi za ka yi bisa ka'ida, ba yaron ka ne ba ko ofis kun hada, kuma ba unguwa ba dangi ko gada, amma za ka bashi shi ko yana hasada, kai wai dan adam ko menene duniya, na san duk tsayin wuya bai wuce tagiya, in har ka iya ko ba ka yin fariya, mai neman mutum da sharri buzin kaya, mu dafa in uwa uba za mu bibiya, Allah zai tsare mu har bakin duniya, kai mai hassada ka kara ko ka tsaya, ba dan kurkurar da zai kwarfe maliya, in kaga mai sani a farko ya tambaya, mai neman mahaddaci zai nufi tsangaya, waka rabbi ne ya mun bana fariya, wani ya fi ni wani ni zai wa tambaya, wani na fi shi in yaban gyara zambiya, Allah ka tsare ni harshe ya tutiya, domin kai kadai ake cewa ka iya, ga wasu na jikin mu na yi mana tsakiya, mun yi da kyau su karyata a idan duniya, ummar kyau mu kai su bi mu suna dariya, kuma sai sun ba an garar mu suke tutiya, Allah kai kayo Usaini cikin duniya, na gode da kai mun harshen tarbiya, duk sharri na dan adam bana bibiya, alkhairi idan yayo bana tambaya, buri na mu tsarkake wa dukan zuciya, ba sharri da hassada wannan na biya, wanda ya ji ni yayi riko ya gama lafiya, wanda ya banzatar a ganshi dan duniya, komai in ka aiwatar za a yi tambaya, a gidan duniya da gobe idan mun tsaya, wannan shi yasa nake yi mana nasiya, duk mai baka karka mai da shi bakar miya, in baka gaban shi kai yo mishi tadiya, magana za ta je ta dawo kuma zai jiya, in alkhairi kai yi ko sharri ya tambaya, kai dai dan adam ka zamta wasa zuciya, karshe dan ya mai da kai igiyar ragaya, ga sabon wajen Usainin dan ko ga mutanen gari hada har bako.